Assalamu alaikum mai saurare, kuna tare da ni naku auta MG Boy. Hakika tabbas komai lokaci ne. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni don gabatar muku da sabon album ɗina mai suna Ba Sabon Ba. Ba Sabon Ba album na yi shi ne don nishaɗantuwarku da kuma jin daɗinku. Ku ci gaba da morewa da wannan album mai suna Ba Sabon Ba. Ba sabon ba binta. Kallon binta mai sunan mama ta tsaya kallon fuskata, tambaya ta take ko dama na san binta. Aha, to na gode, godiya ga masoya na ni na gode. Aha, mata duka na gode. Aha, da samari na gode. Godiya ga masoya auta na gode. Godiya ga masoya MG na gode. To na gode masoya na ni na gode sosai. To albishirinku wannan album mai suna Ba Sabon Ba yana ɗauke da muhimman abubuwa kamar yadda kuka saba ji a baya. Masoya ku ne farin ciki na, goyon bayan ku shine labari na. A don haka ne sa na shirya Ba Sabon Ba album don burge ku. Masoya na tabbas ku ne abin alfahari na. Shakuwa, fahimta, gaskiya ko gamsuwa yakan sa ɗan adam ya kasance cikin farin ciki. Ba Sabon Ba album kuna iya samun bidiyo tare da audio, ma'ana na kallo da na saurare. Bayan fitan Ba Sabon Ba album na zauna na yi dogon nazari inda na sake kirkiro maku wani sabon kundi mai suna Gamsuwa. Zaki gamsu ne, zaka gamsu ne kawai idan ku sai wannan album. Ga ɗanɗano kaɗan daga ciki ku saurara. Hey, gamsuwa nake idan na ganki, humantuwa bai zuwa garin akan ki, zuciya ta daɗe da fara sanki, marmashin kishi ya sa na fara binki. Shakuwa kuwa gamsuwa suwa yar uwa kikin zamo jinina. Kaɗan kenan daga ciki, idan har ka sai wannan faifai zaka iske waƙoƙi ɗaiɗai har zuwa 15. Kada ka yarda a baka aro domin kuwa gori yake jawowa. Ka mallaki naka ko ki mallaki naki don morewa rayuwarku. Ba Sabon Ba album yanzu ne aka fara. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni domin kawo muku sababbin waƙoƙi wanda suka shafi rayuwarku iri-iri, kala-kala, daban-daban. Auta MG Boy na yi niyyar faranta muku ranku har iya ƙarshen rayuwata. Ga mai neman ƙarin bayani akan abin da ya danganci wasa ta gidan biki ko kuma waƙar aure, suna, duka dai akan abin da ya danganci haka, zai iya tuntuɓan mu akan namba kamar haka 88-28-54-64 ko a kamfaninmu da yake Najeriya 07033564529 sai kun zo. Kada ka bari a baka labari. Gaskiya zan faɗa ba daga dara ba, kina da kyauta ba wai shari ba, kina biyo yana gani ban saba ba, in kika ce a'a ba zan kina koma ba, dai miki sallama san baki amsa ba.